Hausawa kan ce waiwaye adon tafiya, kuma yabon gwani ya zama dole, domin duk wanda ke da sha'awar fahimtar irin gagarumin ci gaban da aka samu a jihar Kano, to sai ya kalli rayuwar marigayi tsohon gwamnan mulkin soja na jihar Kano na farko, wato Alhaji Audu Bako. Kuma zai yarda da faɗin da ake yi cewa hangen nesansa ne ya zama shimfiɗar ci gaba mai ɗorewa a jihar Kano. Tarihi ya nuna cewa fitattun shugabanni ne a ko'ina cikin duniya ke taka rawar bajinta wajen ciyar da al'umma gaba. Irin nasarorin da suka samu su ne suke zama take ga sauran shugabannin da kan biyo baya. Irin nasarorin da marigayi mai hangen nesa Alhaji Audu Bako ya samu a jihar Kano suna da tasiri kwarai akan duk ci gaban da za a samu a yanzu da nan gaba. Matsayin Kano na kunne ya girmi kaka a ƙasashen Afirka ta yamma ya samo asali ne tun kafin bayyana tarihi a rubuce. Tarihin Kano ya haura shekaru 1000, haka kuma birnin ya yi suna sakamakon haɓakar fannin kasuwanci, al'amarin da ya sa ake ganinsa a babbar cibiyar cinikayya a ƙasashen yammaci da arewacin nahiyar Afirka. Kawo yau, birnin Kano ya ciri tuta sakamakon kasancewarsa birni mafi ƙasaita da ke da kasuwa mafi girma a nahiyar Afirka. Haka kuma, birnin Kano tun asali ya yi fice wajen noman gyaɗa, jimar fata da kuma ƙirgi, wanda tura suka fi sani da fata 'yan Maroko. Birnin Kano har ila yau ya kasance babban mahaɗar hanyoyin sufurin mota, jirgin ƙasa da na sama, wanda ya haɗe arewacin Najeriya da nahiyar Afirka. Turawan mulkin mallaka na Ingila, waɗanda suka haɗe kudanci da arewacin Najeriya a shekara ta 1914, ba su taka wata muhimmiyar rawa ba wajen gina ƙasa. Kano kuwa da yake lardi ne kawai, ci gaban da aka samu bai wuce 'yan makarantu, 'yan tituna da ƙananan asibitoci ba. Duk da mulkin kai da Najeriya ta samu a shekara ta 1960, al'amura ba su tsaya yadda ya kamata a lardin Kano ba wajen tabbatar da kammala 'yan ayyukan raya ƙasa. Kuma kasancewar ma'aikata 'yan ƙalilan ne suka samu wani horo a fannonin ayyuka. Lardin Kano bai cimma bukatun da ake da su a fannonin gudanar da mulki da ilmantarwa ba. Matsalolin ci gaban ƙasa da dama sun addabi lardin Kano a shekarar 1967, a lokacin da aka mai da Kano jiha, domin wasu ma na hasashen mai raunin zuciya ba zai iya taɓuka komai ba a wancan lokaci, domin hatta ƙwararrun ma'aikata babu wuraren da za a zauna a aikin, ga kuma rashin wadatattun cibiyoyin kyautata harkokin tattalin arziki. Amma Allah cikin rahamarsa sai aka yi dace da turo haziki mai hangen nesa zuwa sabuwar jihar Kano a matsayin gwamna na farko. Mahaifin Alhaji Audu Bako ɗan sanda ne, kuma an haife shi a ranar 24 ga watan Nuwamba na shekara ta 1924 a barikin 'yan sanda da ke Kaduna. Mahaifinsa Malam Bako MFR MBE ya kwashe sama da shekaru 30 yana aikin ɗan sanda, sannan shine mutum na farko ɗan Najeriya da ya zama malamin horar da 'yan sanda a kwalejin horar da 'yan sanda ta Kaduna, kuma daga bisani sai aka naɗa shi mukamin magajin garin Kaduna. Ba kamar sa'o'insa ba, mahaifin Audu Bako, wato Malam Bako, ya yi amanna da tasirin samun ilimin boko, don haka sai ya sanya Audu Bako tun yana da kuruciya a makarantar gwamnati da ke Kaduna, kuma daga bisani ya tafi makarantar Middle ta Zaria, kafin kuma ya shiga aikin ɗan sanda a rundunar 'yan sanda ta Najeriya a shekara ta 1942. Alhaji Audu Bako ya halarci kusa-kusai na ƙaro ilimi kan aikin ɗan sanda masu yawa, galibinsa a ƙasar Ingila. Ya kuma yi kwas na manyan jami'an zartarwa a Najeriya a shekara ta 1959. Hazaƙar karatun boko ta marigayi Audu Bako ita ce tushen share masa fagen ɗaukaka da kuma nasarar da ya samu a aikin ɗan sanda, har ta kai ya riƙe mukamai masu yawa, daga cikinsu har da mukamin malamin koyar da darasin harkokin shari'a da dokoki a kwalejin horas da 'yan sanda ta Kaduna. Kafin daga bisani aka ƙara masa girma zuwa mukamin mataimakin kwamishinan 'yan sanda da kuma shugabancin fannin harkokin mulki na 'yan sanda a haɗaɗɗiyar gwamnatin Najeriya ta Arewa. An kuma ƙara masa girma zuwa mukamin muƙaddashin kwamishina na 'yan sanda a shekara ta 1967.
da kuma mukamin gwamnan mulkin soja na farko a jihar Kano. Daga bisani sai likkafa ta ƙara gaba, aka ƙara masa girma zuwa mukamin kwamishinan 'yan sanda. Tsohon shugaban ƙasa Janar Yakubu Gawan ya yi bayani kan naɗin Audu Bako. Lokacin da muka na shiga mulki, kuma lokacin da aka zo aka yi sababbin jihohi, so bayan da muka zo muka yi muka yi jihohi 12 a lokacin da shike na mulkin soja ne, sai na ce to dole ne in sami gwamnoni waɗanda za su lura da waɗannan jihohin. Saboda haka sai na tambayi su sojoji da kuma 'yan sanda. Sunan Audu Bako yana cikin sunayen 'yan sanda da aka aiko. Shi ma yana da rahoto mai kyau inda aka sa a kansa, yana da suna mai kyau, kuma an ce yana ɗaya daga cikin hafsoshin 'yan sanda waɗanda suke da ƙwazo sosai. Dama dai Alhaji Audu Bako ba bako ne a Kano ba, domin ya taɓa yin aiki a lokaci mawuyaci na tarzomar siyasa da sauransu. Sannan gashi ƙwararren ɗan sanda. Waɗannan abubuwa sun taimaka masa ƙwarai da gaske wajen shimfiɗa ƙwararren ginshiƙi da ƙawata Kano ta hanyar ayyukan raya ƙasa masu inganci a jihar Kano. Haka kuma bai yi zaɓen tumin dare ba wajen zaɓen 'yan kwamitin zartarwa, domin ya tace ya kuma rairaye don tabbatar da dacewarsu. Bugu da ƙari, ga su kuma mutane ne da ke da ruwa da tsaki da Kano, kamar da yadda Hausawa kan ce, da ɗan gari akan ci gari. A jawabinsa na farko ga al'ummar jihar Kano. My dear brothers and sisters, I, Alhaji Audu Bako, Chief Governor of Kano State. Marigayi Alhaji Audu Bako ya ce manufarsa ita ce mai da jihar Kano a bar koyi da kuma misali. Domin haka ne ya fara da ƙirƙiro ma'aikatu da za su tafiyar da waɗannan muhimman al'amura na gina ƙasa. Wannan ma'aikatu sun haɗa da na aikin gona da albarkatun ƙasa, ilimi, kiwon lafiya, kuɗi, al'amuran cikin gida, yaɗa labarai, shari'a da kuma ma'aikatar ƙananan hukumomi da ta ayyukan filaye da safiyo. Domin haka, gwamna ba tare da ɓata lokaci ba, sai naɗa babban magatakardar gwamnati Alhaji Hassan Lemu a shekara ta 1967 zuwa da 68, ya kuma naɗa Alhaji Audi Hawaide daga 1968 zuwa 1975. Alhaji Audu Bako ya kuma naɗa Alhaji Baba Ɗan Baffa a matsayin kwamishina mai kula da manyan ma'aikata. Gwamna Audu Bako ya buƙaci sa albarka daga sarakuna iyayen ƙasa. Mai martaba sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero ya yi bayani kan dangantakar gwamna da sarakuna. Ai dangantaka ce wanda dama mun saba da shi wannan bawan Allah tun na tare da shi, mun zauna a makarantar soja a Ingila da shi, kuma akwai sanadiyya mai kyau da aminci tsakaninmu da shi tun kafin a kawo shi nan Kano akan yi gwamna. To da ya zo kan gwamna babu wani abu sai abin da yake na mutuntaka, saboda haka muka yi ta kokari kuma jama'a suka amince cewar al'amari na Allah in ya zo sai a karbe shi kawai kuma a yi fatan alheri. Haka kuma gwamna ya nemi haɗin kai da goyon baya daga ma'aikatan gwamnati. Shugaban hukumar ɗaukar ma'aikata na farko shine Alhaji Shu'aibu Kazaure. Marigayi Alhaji Isa Gambo Dutse, inda yake da mukamin babban sakatare a ma'aikatar da ke kula da manyan ma'aikata. Marigayi Alhaji Sa'idu Gwarzo ya zama babban sakatare a ma'aikatar ɗaukar ma'aikata ta jihar Kano. Shi kuwa Alhaji Magaji Ɗanbata OFR,
wanda ya rike mukaman babban sakatare a ma'aikatar ilimi, ya yi ƙarin bayani kan goyon bayan da gwamna ya samu. Masu taimaka mishi aiki da farkon farawa kamar kwamishinoni waɗanda suke da yawancinsu ƙwararru ne, yawancinsu sun sha gwagwarmaya wajen gina ƙasa, wasu sun yi aikin majalisa, sun yi kafa gwamnati, an yi gwamnati da su a baya. To aka haɗu aka yunkura don gina sabuwar jiha wadda take sabuwa garau kuma ƙarama, wadda take tana bukatan ta'azzama ta ruga da gudu don kamo jihohi da yawa da suka wuce ta. Gwamna Audu Bako bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen neman goyon bayan manyan malamai, domin har ma ɗan hasafi akan yi musu akai-akai. Sa'an nan gwamna ya gayyato 'yan kasuwa domin su masu ba da gudunmuwarsu wajen gina ƙasa. Alhaji Aminu Ɗantata shi ne kwamishinan ciniki da masana'antu. To alhamdulillah, kamar yadda ka ce Kano garin ciniki da sana'a ne dama. To amma da ya zo shi kuma ya ba da daman a yi wa mutane abubuwa duk da wanda ya kamata a taimaki kasuwancinsu da sana'arsu da zama lafiya gaba ɗaya ma generally Alhaji Audu Bako ya kula da rayuwar mutane da kowace fanni, saboda haka haɗuwa ce ta zo daidai zama mutane sun sami wanda ya daidai da su da wanda ya daidai da taimakon rayuwarsu. Sauran duk jama'ar gari gwamna bai bar su a baya ba, domin ya nemi haɗin kansu. Wasu daga cikin jami'an gwamnati, ulama da 'yan kasuwa duk sun tabbatar da ƙoƙarin Alhaji Audu Bako na haɗe kan al'umma domin raya ƙasa. A matsayin Kano na babban birnin sabuwar jiha, fasalinsa da aka san shi da shi ya canja matuƙa, sa'annan darajarsa ta ƙaru, domin babu shakka wannan sauyin da aka samu a Kano sakamakon ƙaruwar hukumomin gwamnati, masana'antu da kuma kamfanonin kasuwanci sun sa hanyoyin mota, magudanan ruwa da ma ruwan sha duk suka yi ƙaranci saboda ƙaruwar jama'a. Don ƙoƙarin shawo kan matsalar da ke addabar birnin Kano, sai a ga fa'idar kafa hukumar tsarawa da raya birni da kewaye a shekara ta 1969, wato Metropolitan Kano Planning and Development Board. Daga cikin ayyukan da aka gindaya wannan hukuma sun hada da shirya wani dawwammamen tsarin raya birni ta hanyar kammala ayyuka da dama. Wannan ya haɗar da faɗaɗawa da kuma mai da titin Haɗeja na zamani, titin da yanzu ake kira Murtala Muhammad Way. Sai kuma killace rukunin masana'antu guda biyu a Sharaɗa, ga kuma tsarawa da gina rukunin gidaje masu yawa a Kundila, Gwammaja, masaukar Azai wato Hajj Camp, da rukunin gidajen da ke kan titin zuwa gidan ajiyar namun daji Zoo Road, da kuma na Sharaɗa da sauransu. Alhaji Usman Kutama, General Manager a rukunin gidaje masu sauƙin kuɗi. Mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Ibrahim Shekarau, ya yi bayani kan babbar taswirar gina ƙasa ta marigayi Audu Bako. Wanda isan tarihin gwamnatinsa, musamman ma kuma waɗanda suka rayu lokacin da yake gwamnati, duk da ni ban yi aiki da shi ba, amma muna sane da irin ci gaban da Kano ta samu a wani lokaci. Na haka dunkule zan iya bayyana shi wato a matsayin ɗan kishin ƙasa mai kishin aikin da aka ɗora masa, da kuma ganin cewar ya canja al'amura da za su kyautata ci gaban rayuwar al'umma. Kano har gobe tana alfahari da shi, babu wani ɓangare kama ilimi, aikin gona, aikin lafiya, aikin tituna, wanda Alhaji Audu Bako bai yi wata rawar gani a kansu ba. Bugu da ƙari, waɗannan hanyoyi da hukumar ƙawata birni da kewaye ta shimfiɗa
sun ci kuɗi da ya zarta naira miliyan 9. Waɗannan ayyuka sun ƙunshi sabbin hanyoyi na cikin ƙwaryar birni tare da sabunta wasu hanyoyi don dacewa da zamani. Waɗannan hanyoyi sun haɗar da titin da ya tafi fadar sarki, ƙofar mata da sauransu. Gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya yi ƙarin haske game da jajircewarsa akan dukkan ayyukan da ya sa gaba. Akan maganin kamar raya karkara na kamar hanyar lantarki, hanyoyin mota, to a lokacin nan a sai na a matsayin tarihi na san Audu Bako ya aiki mara iyaka a nan a Kano, shi ya yi kamar bangaren reka, shi kawata, shi nan ginin Murtala, shi ya yi damdam ba iyaka, san hanyar Gwarzo, hanyar Kwanta, ya sa harsashin inganta ainihin sa arzikin Kano da Arewa. Domin samar da kyakkyawan yanayin gudanar da mulki cikin sauƙi da kuma kusanto da harkokin gwamnati ga al'umma, sai aka kasa jihar Kano ya zuwa gundumomin mulki 8, wato gundumar Kano, Rano, Gwarzo, Ɗanbatta, Gumel, Kazaure, Haɗeja da kuma Birnin Kudu. Marigayi Alhaji Lawan Tudun Wada shine babban sakatare a ma'aikatar ƙananan hukumomi a shekara ta 1972. Babban sakatare a ma'aikatar yada labarai Alhaji Alfa Wali ya yi ƙarin bayani. Abin da ya fara yi wanda yake muhimmi, wanda shine ainihin kawo nasarar al'amuransa, shine gyara da ya raba jihohi 8 a ta Kano, ya bar Haɗeja da Gumal da Kazaure suna jihar su. Kano aka yi kashi 5 a gaba da jihar 5. To na jihohin an yi su ne saboda dalilin uku. Na farko dai duk mutanen da suka taho daga arewa ko daga Lagos za su yi aiki a nan, akwai 'yan birni akwai 'yan ƙauye wanda suka ƙarƙaron su, to kar a ce a mai da hankali a birni a manta da ƙauye. Shi yasa da aka yanka sai a ɗebi kowanne a wanda zai je garin su a kai su garin su. Kaga an samu gaba ɗaya ci gaba ɗaya kenan, ba a cikin birni kawai ba. Shi ma shehun malami Uba Adamu, wanda shine kantoman gundumar Kano na farko, ya yi bayani kamar haka. A lokacin da gwamnati ta zo ta samu matsaloli da yawa na birni da kewaye, musamman wato rashin tsafta ita ce tafi komai wato batawa gwamnati. Shara ko ina, juji ko ina, kashin jama'a ko ina, kowane fili an mai da shi dandalin kashi. Duk inda ka zaga sai kaga kamar kana garken shanu. Titi ɗaya wanda za ka ga shanu ne suke bi, jakai masu ɗauko ƙasa da shauransu suna bi, awaki na mutane suna bi, motoci suna bi, ga kekuna. A lokacin nan kekuna sun fi yawa cikin ababen hawa. Saboda haka a cikin irin waɗannan abubuwa lamarin ya ɓaci. Alhaji Suleiman Babba, tsohon babban sakatar a ma'aikatu daban-daban, ciki har da ma'aikatar da ke kula da manyan ma'aikata. Shi Audu Bako Allah ya sa mutum ne mai tunani ainihin, kuma mai ɗaukar shawara, kuma mai tabbatarwa cewa idan aka kawo abin nan to duk yadda za a tabbatar an aiwatar da shi, an aiwatar da shi. Domin duk lokacin da aka zo cewa ana buƙatar ayi kaza, musamman na harkar noma dinnan da ake faɗa, da harkar ilimi da su lafiya, to shi abin da zai fashi da cewa ai ku ne ƙwararrun wannan abu, ku je ku kawo plan ɗin abin, ku kawo mini, ku zo a zauna a sai da za a yi. Saboda ka komai akan yi ne cikin shawara. Gwamna marigayi Alhaji Audu Bako mutum ne mai sha'awar noma kwarai da gaske, har ma yana ganin babu wani ci gaba da za a iya samu face an baiwa noma muhimmancin da ya dace da shi. Domin wannan ne Alhaji Audu Bako ya yi shelar manufarsa ta mai da fasalin noma a jihar Kano ta dace da tsarin noma na zamani, wato amfani da fasahar kimiyyar noma. Kwamishinan aikin gona na farko shine Alhaji Ino Dutse, kuma ya aiki da manya-manyan sakatarori kamar su Alhaji Ahmed Rufai.
kudu ba ku dama kamin zo Kano dama manomi ya gona abu kuma gonan kuma manomi ba na wasa ba. To wannan yasa da ya zo same mu ce ino ya za ce nan kare muna da matsaloli a Kano. Na farko dai Kano muna cewa mutum 75 cikin 100 duk manoma ne. Ragowar shi da su ne suke da kasuwanci ko malantaka ko ta sana'a, amma tare da wannan kasuwanci da malantaka ne da sana'a nan su ma inda muna tare suna yin noma. To da haka muna da haƙƙi ga manoman Kano, ga jihar Arewa, ga Najeriya, da wani duniya gaba ke daya. To da haka noma yana daga cikin ɗaya daga cikin ƙashin bayan arzikin mutanen Kano. Haka kuma domin tabbatar da wannan kuduri, gwamna ya dukufa wajen inganta sha'anin noman rani ta hanyar ban ruwa, al'amarin da ya zama tubalin sabon tsarin farfaɗo da tattalin arziki. Alal hakika gwamnatin marigayi Alhaji Audu Bako ta ɗora fifiko matuƙa wajen kulawa kan aikin noma, domin kuwa ta ware kashi 33 cikin 100 na kasafinta na shekara don bunƙasa harkokin noma, kiwo da makamantansu. The Ministry of Agriculture and Natural Resources 3,405,450 naira for the current and 10,700,870 naira for capitals, those representing a total expenditure of 14,160,320 naira. Kaiwa ga cimma manufar alƙiblar da aka sanya a gaba ita ce ta faɗaɗa filayen noma da kuma riɓanya amfanin da ake samu daga kowace kadadar da ake noma. Domin tabbatar da cimma nasarar wannan manufa sai aka bullo da wani tsari kamar haka. Na farko, kyautata matatan da za su buɗe ƙofar samar da amfanin gona da kiwo na zamani. Wannan ya haɗar da kayayyakin ayyukan noman rani, tattalin lafiyar ƙasar shuka, wanzar da ayyukan ci gaba, sauya matsugunai da buɗe cibiyoyin makiyaya da kuma inganta fasahar ma'aikata ta hanyar ba da horo ga jami'an da ke bakin aiki da sauran ma'aikata da kuma manoma. Na biyu, tabbatarwa manoma sun samu damar cin gajiyar wasu abubuwa kamar su ruwa, irin shuka, taki, na'urorin yin huɗa, abincin dabbobi da kuma ilimin kimiyya na aikin noma. Na uku, an taimaka wa manoma ta hanyar ba su rance mai sauƙin biya.